Assalamu alaikum, sunana Siraja Abdullahi, wato wanda kuka fi sani da Mansira, mawaƙin nan na Hausa ne kuma shirya comedy wato na barkwanci sai kuma acting na fim. A takaice dai ina yawan masoyana albishir na sake sabon fim ina mai suna Jiran Dare. Zahiri Jiran Dare sabon fim ne wanda aka kalle shi a gidan sinima amma ba sake shi a kasuwa ba. A ƙarƙashin jagorancin Mansira Entertainment Network. To amma muna dab da mu sake shi a kasuwa in Allah ya yarda. Ina yi wa masoyana fatan alkhairi a duk inda suke, na birni da na ƙauye. Waɗanda suke ɓata lokacinsu domin su nemi abubuwa na su kalla, ina yi muku fatan alkhairi. Sannan kuma ina mai baku haƙuri na kiran waya da kuke ku samu ba mu ɗauka ba ko makamancin haka. To sha'anin ayyuka ne, amma da Allah ku haƙuri, muna tare da kowa kuma muna sane da ku. Bayan wannan kuma idan har kuka kira wayar kuka samu ba a ɗauka ba, za ku iya tura mana sako ta text, za mu gani mu karanta kuma mun san mana tare da ku. Ina son ku masoyana gaba ɗaya. Zahiri Mansira ya tanadar muku sabon album ɗin shi wanda zai sake shi ma dab da lokacin da zai sake wannan fim ɗin. Sannan kuma yana muku albishir da sabon waƙar da za mu yi in Allah ya yarda mai suna Riba ga ɗan kallo. Masha Allah.